sani akwai rabo yana zuwa, inda rai na sani ne akwai rabo yana zuwa maza maza. Inda rai akwai rabo duka mai nema zai tarar da shi, wanda ya yi tawakkali da kaddara zai samu tagomashi. Inda rai akwai rabo duka mai nema zai tarar da shi, wanda ya yi tawakkali da kaddara zai samu tagomashi. Allah ke juya lamura, yau mu ne ke yin bara. Babu mai wuce kaddara, rabbi ne ya so mi bara. Inda da ya kwai rabo, mahau tudu da gangara. Inda da ya kwai rabo, mahau tudu da gangara. Sanadi na hijira ya samu kabar cikin gida da zama. A yadda muke da ke bai kamata a ce in ga abin da zai cutar da ke in kyale ba. Wai me yake faruwa ne Farida? Ki gaya min abin da yake faruwa. Kin zauna sai kama kike yi. Ai girman al'amarin ya wuce tunani, shi yasa dole in yi kame kafin in gaya miki. Ban gane al'amarin mai girma ba. Kin ga da Allah gaya min me yake faruwa. Wallahi mijinki na gan shi a unguwarmu wurin wata mata mai sai da kosai da kunu, kuma matar tana da 'ya budurwa. Zargina na bani cewar 'yar yake so. Kin tabbatar da wannan labarin da kike bani? Ni ganauce ba jiyau ba. Na sha ganin sa a unguwan ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Allah ji ƙarya kake wallahi. Baka isa ka ƙara min kishiya a cikin gidan nan ba. To ko Alhaji ya fara yadda kenan da zigar da Mansura take masa kan cewa ya ƙara aure. Hajiya Zainab kenan. Uwar gida sarauniyar mata. Da Allah malam dakata mu. Wai ka dauka kai ni karamar yarinya ce da zaka zauna kana rena mun hankali? Hajiya miki faruwa kike fara ruwa. Dama zaka ce me yake faruwa mana? Ai ku maza dama haka halin ku yake. Banda munafurci babu wani abu da ya cika zuciyar ku. Ke Hajiya Zainab, ki bar ganin ina bin ki dillami kike ga ma irin wannan bakakken maganganu. Baki sani mijinki bane? Ai ka cancanci in gaya maka irin wannan maganganun wanda suka fi su ma ka cancanci in gaya maka. In dai kullum ba za ka daina tunanin ka auro wannan ballagazar yarinyar yar tallan kosan da kake ikirarin wai taimaka musu kake. Kai? Inda rai da rabo. Yayana, akwai magana da nake son mi da kai. Wato, akwai wani mutumi kwana biyun nan da yake damuna sosai. Yana mun barazana a rayuwana. Ranar fa wani yanka da wuka fa a kaina. Yanka wuka da wani kuma? Waye shi? Wai sunan shi Barde, dan gidan Barde. Sannan har wani ikirari yake akan cewa wai sai ya aure ni ko ina so ko bana so. Sai ya aure ki ko kina so ko ba kya so? Hajiya iya. Amma me yasa ba a gaya min wannan magana ba? Bukar. Ka bi komai a hankali fa. Shi fa yaki dan zamba ne. In fa baka iya kama barawo ba, barawo ya juya ya kama ka. Yaya, Barde nan da kake gani bai da imani bai da tausayi ko kaɗan, mugu ne wallahi. Idan ya fi karfin mu ai bai fi karfin ikon Allah ba abin da zai iya mana. Cikin ikon Allah sai Allah ya ba mu nasara mun ci galaba a kansa. Me muka yi masa haka kawai? Baka da shi wa za ya taimaka ma, yunwa da kishirwa wata ran sai ta dame. Wai Hajiya Zainab, wai me yasa kike abu kamar karamar yarinya? To wallahi bari in gaya miki. Wannan kawar take mai zuwa tana zuge ki, wallahi ba san ki take ba. Kaga babu wani laya da za ka yi min. Allah ne dai ya tona asirinka. Wai dakata. Wai idan auren zan kara, wai me a ciki? Ba sunna bace? A'a. Ba laifi bane. Amma wallahi tallahi Alhaji ka sani. Daga ranar da aka ce yau kai aure ka kawo mace gidan nan, wallahi tallahi sai na dau mataki. Wallahi Hajiya Zainab kina bani mamaki. Wai har yanzu baki san halin mijinki ba? To wallahi bari in ga miki. Wannan kawayen naki na banza so suke su zuga ki in sake ki. Ku je kuna yawon tazubat a titi. Dama haka zaka ce mana.
saboda kaga Allah ya tona maka asiri. Ai ita tabarmar kunya dama da hauka ake nade ta. Okay, haka kace? Shikenan, bari je falo. Kaga na tafi kuma na dawo. Wallahi tallahi. Ai na shirya zan tafi wajen aiki, kawai wannan yarinyar kanwata ta tare ni sai take faɗa min cewa wai akwai wani ya ce wai zai kashe ta, wai ko tana so ko ba ta so in ba ta yadda ya aure ta ba, wai sunansa Barde. Barde na ce to haka ake yi dama kawai mutum sai ka zo ka shigo da uzurinka babu gairi babu dalili. Kai ko me ya hada ku da Barde? Ni me zai hada da shi? Dama da ta gaya min ne kawai na ce bari in zo in same ka, ka san ku ne garin nan fa. Tabdija. Kai ko ka san Barde? Wato Barde wani hatsabibin mutum ne. Barde ya riga ya buwayi gabaki ɗaya unguwan nan. Ana ce masa Barde, sunan mahaifinsa ma Barde ɗan gidan Shamaki. Shi ne wanda mahaifinsa kafin ya rasu sai da ya tsima shi na wata 6. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Barde shi ne idan ya shiga jeji wallahi sai ya wata 8 bai fito ba. Kai Barde shi ne wanda duk abinka a unguwan nan wallahi maka abiya maka a banza. Barde shine wanda idan rigima ta hada ku da shi aka kai shi wajen hukuma to wallahi sai dai ka rasa ta yaya akai ya dawo. Barde ba karamin hatsabibi bane ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barde idan yana son yarinya ko ta da ya aure ta ko kuma ya lalata da ita haka yake. To Hajiya iya gaskiya na yi bincike a kan lamarin bawan Allah nan, ba karamin takadari ba ne sosai, saboda na yi bincike a kansa yadda ake faɗa min shi ba karamin ɗan ta'adda ba ne. Dani na fara tunanin ma wayin samu Alhaji akan maganar. Alhaji kuma? To da kin ga mu babu da kowa, yanzu wata rana muna kwance zai iya zuwa da mutanensa ya zo ya mana abin da bai kamata ba. Ba za a yi haka ba. Alhaji nan ya kamata mu tausaya mai. Ya yi mana kokari abubuwa ko meye Alhaji ko meye Alhaji, yanzu bai kamata ka tunkare shi da wannan maganar ba. To shikenan ya iya. Insha Allah na bar maganar, wai dama da na gani ba mu baki ne, kin ga in ba Alhajin ba mu wa muka sani. Kar mu gaya ma Alhaji, mu dai mu yi ta yin addu'a Allah ubangiji ya nisanta mu da shi, ya mana katangar karfe da shi, Allah ya shiga tsakanin mu da shi kawai, amma Alhaji abun ya yi mai yawa. Inda rai na sani akwai rabo yana zuwa, inda rai na sani ne akwai rabo yana zuwa maza. Inda rai akwai rabo duka mai nema zai tarar da shi, wanda ya yi tawakkali da kaddara zai samu tagomashi. Allah ke juya lamura, yau mu ne ke yin bara. Babu mai wuce kaddara, rabbi ne ya so mi bara. Inda rai akwai rabo, mahautudu da gangara. Inda rai akwai rabo, mahautudu da gangara. Sanadi na hijira ya samu kabar cikin gida, da zaman cikin gida rayuwar mu ta zo da gargada. Kwana kasan gada kan waye duk mun yi sansani. Inda rai akwai rabo, inda rai akwai rabo ne, inda rai akwai rabo. Inda rai akwai rabo, wata ran sai ya wuce kamar ba ai ba. Duk abin da ya yi farko ƙarshensa kawai yana zuwa. Rabbi taimake mu biyo nasara, mu daina yin bara. Inda rai na sani akwai rabo yana zuwa, inda rai na sani ne. To Hajiya kin ga ai gidan nan ina ga zai maku, saboda ya fi gidan da ku taso. Saboda can ga sanyi ga ciwo ta ga abun nan. To ko da ma gidana ne nisa ya zan rushe in shaguna, sai gashi Allah ya haɗa mu da ku. To shi ne ce bari in kawo ku nan, iya zama dai na ga zai maku.
insha Allah. To masha Mu Allah. da muka zauna a kan gudan wannan kan ai babban gida ne. Wannan ai an gama gida. Na gode. Ban san da wani irin kalma ma zan maka godiya ba. Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya sa yadda ka faranta mana nan. Allah Ubangiji ya faranta maka. Amin Hajiya. Ai wannan yiwa kai ne. Don wannan aikin lada ne. Ba za ka ga amfanin shi ba sai ka mutu. Ko ba haka ba? To haka ne ba damu. Okay, ke fara mata abin da za a yi? Za a samu islamiya sai a saka ki. Akin gama secondary school ko? Ta gama. Auta to shikenan ba damuwa. Insha Allah nan gaba sai mu samu high institution sai a kai ki ma ki fara zuwa makaranta. To na gode Allah ya saka da gode. Allah saka da alheri. Fara mata kenan. To ba damuwa Bukar. Abin da za a yi Bukar? Ga wannan sai a je a nemo mata islamiya a samu uniform kasa islamiya kurin ta Allah ba kudi yake biya ba to sai a samu uniform sai a saya sai ta fara zuwa insha Allah zan ga ana duba ku akai insha Allah to shikenan shikenan Bare da kai. Yawwa. Kaga komai yanzu ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Gaskiya ne. Wallahi yanzu kafe ya kamata mu je mu ciro wannan credential din. Gaskiya ne kai amma na ji daɗi kai inna lillahi wa Sai inna godiya. ilaihi Yawwa. raji'un. Ka san yanzu ai na ji daɗi mun ka koma sabuwar rayuwa gaskiya na ji daɗi sosai da sosai wallahi. Yawwa. Ya magana indijin din nan da ka gaya mu. A baka da matsala ai mun riga mun gama magana da Alayhi Shatima. Ka san shi SA ne na chairman din local government din mu. To insha Allah komai zai zo da sauki yayi. Gaskiya ne. Ba damuwa. To za mu je mu karba yanzu ko dai Ka gane kafe din za mu je. Bari in dan shiga in ga umma in ya so sai mu fito. To da Allah dan fito mun da ruwa ka san na ibo ranan nan. Kai alhamdulillah Hajjiya gida dai kam yayi. Allah ya raba mu da rayuwar titi. Ha Falmata. Ai ko da ma ba a titi muke kwana ba akan gode ko? Hajjiya to me maraban dan ba da fada da abu ɗaya ne fa. Ba haka bane. Ubangiji dai za mu ci gaba da gode mai. Ci gaba da gode wa Allah. Kuma Hajjiya ko gani nake fa za mu samu kasuwan kunu da kosan mu da muke dan saboda naga unguwan nan akwai mutane sosai. Haka kike gani? Sosai ma. To yaushe kike gani ya kamata mu fara? Bari ya buga ya dawo ko? Sannan kin gama ko ba mu da matsala ruwa nan makwabtan mu naga suna da ruwa a gida suna da rijiya. To shikenan alhamdulillah. Masha Allah. Gida yayi. Wallahi gida yayi. Sai shi ne gida. Me yasa kake kokon? Tunda na ce maka nan ne gidan nan kana nufin ka ce bai kai ya mallaki wannan gidan bane ko menene? Gaskiya yin tsoron da nake wannan gidan ba wai tsoron shiga nake masa ko ni masu gadi ne an san irin wannan gidan wulakanci ne nake tsoro wallahi. Ai Alhajin ya gaya wa mai gadin ya ce duk lokacin da na zo a bar ni in Haka ai ba mu sallamu ne a dai ba. to sanin ko kudi a gurin mu je kawai karka da mu je kawai barka ne ka ne an mun lafiya aiki to magana kamar na sai gaskiya ranar mun zo ba jiya kun zo tare da shi haka shine nake so a dan mun ce mun zo to ai kai ya ce in ka zo kawai ka ninka shiga ka same shi to ai baba ka zo gidan mutum ya kamata ai maka iso to haka ne amma kuma ai shi ya ce in ka zo kawai ka shiga inda yana nan kuma yana ciki baba da dai za a dan yi magana da shi din dai a ce mun zo da zai fi to ba ya sauki ta shi kira asali shi da lafiya Anya wannan mai gidan shine ko wanda kake gaya mu? a shine mana Wannan mai gidan fa shine wanda yake kawo zakka masallacin unguwar mu ba da azumi. ai mutumin kirki ne sai ma mun shiga zaka gani Lalle kai sa'a. shi yasa na gaya maka in Allah ya da ba matsala Gaskiya ne. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum. Alhaji barka da hujja. Malam ya gajiya? Alhamdulillah. Ya lafiya ko ka burge? Lafiya kalau ai kai bako ne. Wa kenan? Ina jin wanda kuka zo da shi jiya din nan ne ba.
Allah ya sarki bukar kenan. A ba da ma kace shigo, kace shigo. Alhaji amma su biyu ne ba. Ba damuwa, ai da mutane ne. To an gama da ne. Yawwa, ai ya ce ku shiga. Idan ne sun da gobe da sun da ruwa to lafiya. Lafiya. Kai ma da Abubakar ashe za ka gane gidan nan. Na Alhaji mun dai dan yi karambani. Ai wannan ba karambani bane, na san kana da kafin basira. Ai za ka gane. To kai malam Aliyu sunan ka ba? Sunana Jamil. Okay, Allah ya sarki malam. Yawa ga wannan din. Ga takardu ko sun kyau. A takardu sun kyau, amma sai dai malam Bakar ban ga indijin ba. Dama mun yi magana da wani SA na chairman din local government din magana indijin din ya ce ba matsala, yanzu ma jina sa kawai nake. Yawan malam Jamilu, gaskiya kai abokin kirki ne. Saboda abin da ake so da aboki, idan abin kuka ya same ka ya taya ka kuka, idan na murna ne ya taya ka. So amma duk da haka abin da za ka yi ka ce wancan ya kawo, ni ma insha Allah gobe akwai abokina wanda zan kira a waya, gobe zai kawo. In ya so sai in same ku makaranta insha Allah sai in ba ku. Yawa ga wayar da na siya ai. Okay. So wayar da ka siya kenan? A lalle ka shigo gari malam Bukar. Waya Samsung. Ko da ma jiya na mance ban sa maka namba ta ba, amma dai bari in daura maka namba ta. Sai kai saving sai ka kira ni sai in saving number ka. Sai kai saving sai kira ni sai. Gashi nan ma ina kira. To ga ta na gani. Zan yi saving amma ba zan sa Bukar ba. Zan sa da yaron kirki. Gaskiya kun burge ni. Especially kai Jamilu. Ka san abu ta amana ce. So na ji daɗin ganin haka da ka sa shi hanya marereciya. Ita ce amana, ita ce abu da. Ai alajin Allah duk mutumin da ka taimake shi kaga kai ma ai Allah zai taimake ka ko? Gaskiya ne wannan, of course. Haka ne. Gaskiya gayan nan kuna burge ni saboda kuna da hankali, kuna da basira. So Allah ya ba amana. Na gode sosai. Da zalaji ya za a yi da maganar indijin. Okay, maganar indijin nan na buga mu abokina waya. Gobe zai kawo mun sai mu haɗu makaranta sai in baka. Insha Allah. Insha Allah. Kwarai da gaske. Bari mu baku kuɗin mashin ko? Bukar ba ga mashi bane? Ai ni kyauta ba a dawa da ita baya. Na garba ba damuwa. Ba damuwa Allah kiyaye. Sai mu haɗu makaranta insha Allah. Da mu saka da alkai. Yo, lafiya. Kaji Allah. Lafiya. Allah kiyaye. Inda rai da rabo. Daɗi ma sai kashe da kai na kashe. Ina ai suka masa mun hannu. Ina zuwa. Tun yau yana ta farin ciki. Allah da ya sa alkhairi. Bukar gwani. Ni din na wasa ne? Kada ka ce admission din nan ne ya samu. Shine kuwa. Amma ya aka na samu admission haka a cikin sauki. Ai aikin Aisha kenan. Da ranka ka san kana da fama, baka da shi wa za ya taimaka ma. Yunwa da kishirwa wata ran sai ta lame bacci, hijira ta samu kunci. Aisha tirejara ce a makarantar ta SUG. Amma in dai haka ne idan ɗalibai suka haɗa kansu a makaranta, yau na ƙara yadda suna da alfarma. Gaskiya ne. Wannan abun fa da ka gani fa a Maiduguri na sha faman nema ban samu ba. Sai a garin da ba nawa? To gashi nan dai yanzu Allah ya cika mu burinka. Gaskiya abokina na gode. Karka da Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ai murna ma ba za ta bari, bari je nunawa ba. Ina zuwa. In Allah ya yarda sai burin abokina ya cika. Inda rai
ko kuma ce ina mabaratan gidan suke. Baiwa Allah lafiya? Ke zan tambaya lafiya dan naga kuna nema ku wuce gona da iri. Anya baiwa Allah ba makuwa kika yi ba? Ke ce dai kika yi makuwa saboda kina so ki ba hanyar da ba take ba. Dan Allah ki haƙuri wace hanya kenan bani da ilimi akan abin da kike faɗa. Dole dama ki ce in yi haƙuri mana saboda kina nema ki mallake min miji. Miji kuma? Wane ne mijin naki? Wanda ya mallaka muku wannan gidan. Ko kina nufin ki ce min baki san shi ba? To idan ma baki san shi ba bari in yi miki gwari-gwari. Alhaji Bashir. Dama ke mata Alhaji Bashir ce ai baki cancanci ko harara a cikin gidan nan ba. Wallahi na rantse da Allah babu abin da yake tsakanina da mijinki. Da Allah ta rufe min baki munafukar Allah ta'ala. Hajiya dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi abin da kike zargi ba haka bane. Ki dubi girman Allah ki yi haƙuri, ki dubi darajar fufurar da ke kaina dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ni Alhaji Bashir a matsayin uba na ɗauke shi. Wani za a yi wa bariki. Baiwa Allah wallahi ba bariki za a ba magana gaskiya ake gaya. Kina so ki san ko ni wace ce ko? To suna na Hajiya Zainab, mata ga Alhaji Bashir, kamar yadda na gaya miki. Baiwa Allah. Duk wanda ya je ya gaya miki wannan labari wai Alhaji Bashir zai auri Falmata, wallahi ƙarya ne, babu wannan labari. Dan Allah ki yi haƙuri. Baba, ki daina ƙaryatawa domin tsufa ko furfura wani martaba take ƙara masu ita. Kada ki zubar da naki. Wace ni ban yi wannan riƙar ba da zan tsokano sama da ƙasa. Wallahi Hajiya ki yarda da ni babu wani halakan da ke tsakanina da mijinki. Ba zan taɓa yarda da ke ba. Kuma ki sani gargaɗina na ƙarshe da zan miki idan ma akwai tunanin ki shigo gidana to ki sani cewa gidana kamar makabarta ne kuma tamkar makoma ne ga wanda ya aikata shirka ko munafurci. Masha Allah. Ku duba wannan takarda da muka daɗe muna neman shi. Tun kafin mu shiga cikin wannan yanayin tun muna can ake neman wannan takardar ba a same ta ba sai yanzu. Kai alhamdulillah. Wai wannan wace yarinya ce ta samu wannan takardar? Wallahi aikin kwamarad ne Jamilu, ni ma ban san ta ba. Wai Jamilu abokinka? Jamilu. Kai alhamdulillah. Wallahi Jamilu ne. Kai alhamdulillah. Shi yasa yaron nan yake ƙara shiga raina saboda yana ƙaunar ka. Duk wasu abubu na wahala ko ina ne ko yaushe ne yana tare da kai. Kai alhamdulillah ya kamata mu rika sa shi a addu'a. Ai Jamilu yanzu ya fi karfin aboki a gudu. Sai dai in kira shi da dan uwa. Domin wannan yanayin rayuwar da ake ciki abinda wannan abokin naka zai ma ai ba za su yi ma. Ko kusa. Wallahi. Ko kusa Allah ya saka. Amin ya Allah. Hajiya mun takaddama. Ya Allah na. Ya bukai turanci aka ci gaba da koya min yanzu ko? Ke ana maganan ya za a yi a ci gaba da karatun ma tukunna kina maganan wai za a koya miki turanci. Ya bukai ci gaba da koya. To kuma wani abu guda daya. Wannan Alhajin ba za fa mu kyale shi ba. Ya kamata shi ma mu je har gida mu same shi domin mu mai godiya. Hajiya wani gidan dan Allah mutanen da suka zo hannun suka mana rashin mutunci wani godiya mu je musu ma inda zamu. Gaba ɗayan ku yara ne daga ku har matar tashi na tabbata ita din ma ƙuruciya ce. Ai ni ba ta ne a je gidan shi ba. Ko a kofar gida muka je in an gan shi ana iya mai godiya kawai mu tahowar mu in ba mu gan shi ba sai a kwankwasa gida in ya fito muka yi mai godiya sai mu dawowar mu ba na ce lalle sai an je gidan shi ba. Duk abin da na ce muku na hango kar ku yi min musu ni duk abin da nake so da ku mu je a yi mishi godiya. Ni ba gurin ta zan je ba gurin shi zan je ko a kofar gida na gan shi sai mu yi godiya sai mu dawo ba sai mun shiga gidan shi ba. Hajiya kawai dan kin matsa ne amma ni ta an je ke gidanku. Ba shi tunda ta ce aje din ya za mu yi. Amma ni tsoro nake kai kin ga abin da suka yi mana a cikin gidan. Ba abin da zai faru ai na gaya muku ba sai mun shiga gidansa ba. Ko a kofar gida ne ko kai zaka iya yin sallama da shi ya Rabbu ne ke ba mu ruwa da karinti na rayuwa. Ai wallahi tallahi ba zan yarda ba yau duk abin da za a yi sai dai a yi a gidan nan. Wai lafiya kina tashin hankali haka? Wai muke faruwa a gidan nan ne? Kafi kowa sani ai, kafi kowa sani Alhaji. Gaskiya wannan shashantin nake ya fara yawa. Mijinki ya dawo, baki tarbe shi ba, amma kin tarbe shi tashin hankali. Lalle na yarda. Koko da kosan da suke baka kake sha, ya sa ka fara mancewa ni matar ka ce. Lalle rashin tarbiyyar nan naki ya fara fitowa fili da ɗabi'un bokon nan naku na zamani. Ya muke yawa. Wato waɗannan mabaratan ba su ji gargaɗin da na yi musu ba kenan.
to wallahi tallahi sai na koma gidan na ƙara yin rashin mutuncin da yafi wanda na je na yi. Wai kina nufin kin je gidan Hajiya iya kin rashin mutuncin da kika saba saboda baki san mutunci ba? Ai rashin mutuncin da nayi tamkar sharar fage ne don kwashin fida ma bai kai ba, kuma wallahi tallahi Alhaji duk wacce za ta kokarin shiga tsakanina da kai wallahi sai na sabautar da ita. Wani kike ga irin wannan maganganu? Alhaji ne za ka mara akan waɗannan? Wallahi tallahi na rantse maka daga rana mai kamar ta yau farin ciki ya ƙare a gidan nan da kwanciyar hankali, na dinga tsoro tashin hankali kenan a gidan. Astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma ajirni fi musibati. Hadiya, wai me yasa abubuwa suke zuwa mana da haka ne? Saboda idan abubuwa suna tafiya daidai ba za mu fuskanci ƙalubale ba. Yanzu wannan shi ma ƙalubale ne? Babba ma kuwa. Duk abin da za ka yi a wannan rayuwar kada ki sake ki cire ƙalubale a ciki. Saboda duk wata nasara tana tare da ƙalubale a ciki. Hajiya, wannan ba ƙaramin matsala ba ne. Mata akan kishi ba abin da ba za su iya ba. Babba ma kuwa, saboda kin san mutane sun fiye sa ido duk wani abu da kake yi hankalinsu yana nan a tare da kai. Saboda haka sai dai kawai ne a hankali. Ki ɗauka wannan abun ƙaddara. Yana ganin bar gida mu da 'yan uwanmu sanadin hijira. Akwai matsala. Akwai matsala Farida. Ina gidan da muka je din nan? Shi nake so ki je ki tattaro hayar 'yan daba a je a kone gidan gaba daya. A kone gidan kuma mutanen ciki kuma fa. To ai mutanen nake so a kone. Ban damu da gida ba, ni mutanen gidan nake so a kone. Na bi dibishin kala-kala ka aikata munanan laifuka. Haka kake tunanin zan baka 'yata? Inda na rasa Usman ba zan taɓa yin aure ba har abada. Idan har kai kusurin yi min aure da wani, tabbas za ka yi nadama don ni idanuwa na sun riga sun rufe. Ba na ganin kowa idan ba Usman ba. Kai ɗan samari, tambayar ka nake wane ne kai? Kana ina? Yana ina? Ba mu gaishe. Ba ka ji ne? Ai, aka ce waye kai? Ga dukkan alama wannan kurma ne, saboda haka sai kun bi da shi da irin yarensu na kurare. Na rantse da Allah idan ka ƙara kallo na sai na ƙwaƙule yama ido. Da nake ji kamar ƙarawa, ku fi abin ruwan fara! Suna ke cin wacce nake ra'ayi, in kina gefe na ban san na gama rabu. To jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoyin mu na cikin kasar Cote d'Ivoire, idan Allah ya kai mu 25 ga watan Disamba za mu zo mu gabatar muku da gagarumin wasa a Jami'ar Club Municipal ni da mutane. Za ku nishadanti da waka
zafafan waƙoƙinmu inda za mu zo muku ni da mutanenmu. Ni ne naku Gazzali Miko mai waƙar idan dai kika bari ni za ki sa na ji kunya. Idan dai kika bari ni za ki sa na ji kunya, amma in kika so ni zan rike ki amana ne. Idan dai ka guje ni za ka sa na ji kunya, amma in ka so ni zan rike ka amana ne. Kada ku bari a baku labari, wannan ranar akwai waƙoƙi zafafa irin babu wacce nake so a zuciya ke sani dai. Babu wacce nake so a zuciya ke sani, ke ce dai in kin kira ni ki zana za. Babu wanda nake so a zuciya ka sani, kai ne dai in ka kira ni zana tsaya. Ke ce dai in kin kira ni zana tsaya. To masoyi mu na kasar Cote d'Ivoire, nagode ni ne naku Gazzali mai sona ke ce wacce nake ra'ayi. In kina gefe na ban san na ga mu rabu. Mun rabu. To masoyan mu na cikin garin Kamaru wato Douala, idan Allah ya kai mu 5 ga wata 6 ga wata 7 ga wata 8 ga wata har 9 ga wata muna cikin garin Douala da Yaoundé inda zamu gabatar da bikin auren Haruna da ita da Furela wadda uwar ɗaki na Baba Amarya za ta kawo ni. Kada ku saki ya ba ku labari masoyan mu na cikin kasar Kamaru gabaki ɗayan ku da kewaye. Ni ne naku mai waƙan nan Gazzali Miko wanda nake waƙoƙin nan masu daɗi inda nake cewa idan dai kika bari ni za ki sa na ji kunya. Idan dai kika bari ni za ki sa na ji kunya, amma in kika so ni zan rike ki amana ne. Idan dai ka guje ni za ka sa na ji kunya, amma in ka so ni zan rike ka amana ne. Amma in kika so ni zan rike ki amana dai irin su babu wacce nake so a zuciya ke sani dai. Babu wacce nake so a zuciya ke sani, ke ce dai in kin kira ni ki zana za. Ke ce dai in kin kira ni zana tsaya. Da kuma wasu zafafan waƙoƙin ma da ba ku san da su ba za mu zo muku da su. Ni ne naku Gazzali Miko mutanen ƙasar Douala da Yaoundé wato ƙasar Kamaru. Nagode. Tunda har na amince gare ki zo ki raka ni inda ke tafiya. Me haka nake gani a goshinki? Nadia! Kai ka isa ka gaya mana abin da za mu yi? To mu ba mu kisa. Rezo! An gama oga. Nadia? Akan maganar kes din wannan yarinyar Nadia. Duk abin da ya kama ka yi, ka je ka yi bincike a kai. Yarinyar Nadia na ganta da idona. Nadia? Arai kuwa. Yau kuma akan sunana kike tantama? Duk inda za a duba a cikin fadin garin nan sai an neme ta. Wai me kika yi wa rundunar 'yan sanda? Suke ta neman ki. Ba labari na ji ba, gani ne da idona. Subhanallahi. Sansanin ɗibar arziki da sansanin ɗibar tsiya hannu biyu ne yake haɗa su, sai dai wani lokacin idan aka yi turka-turka ba a iya bambance tsakanin tsiyar da kuma arzikin. Nadia! Tuni Shi'umi ya duba min akawun ɗinki ya ga miliyan 80. Yanzu ki duba wai ki gani za ki ga babu ko sisi. Sai dai lissafin masu lissafi a nan ne kada ya 20,000 nake gani. tsakanin zare da kuma abawa. Gaya mata mugun halinta. Kina ji na? Cakwakiyar da take ciki lissafin mai lissafi ne, cakwakiyar da take ciki lissafin masu irin lissafi ne. Kai dai kallon Nadia da Sare ya bar zo maka sake tunanin a ina lissafin ka zai kare. Labari da kuma tsarawa Usaini S mai magi, ci gaban shirin Umar Bashir na yaya, ba da umarni Mustapha masoyin baba, mataimakin mai ba da umarni Muhammad Aminci. Nadia! Kinga me kike nema kuma me yake tafa da ki? To mijinki ne ya min ciki. An min gwaji an tarar da ina da cuta mai karya garkuwa wato HIV. Kyau wace irin mahaukaciya ce mara tunani bai san abin da ke yi ba. Tana ke ce Nadia? Rike min ita. Ciki da waje baka iya gane siffarta, ciki da waje baka iya gane lissafinta, ciki da waje baka iya gane ina ta dosa. Wace ce? Nadia! Wai ita Abba zai aura. Ashe kai munafiki ne? Nadia! Yarinyar da na daɗe ina nema, wancan ce wannan yarinyar. Shu ma ce yadda baka tunani, duk yadda ke tunanin wannan yarinyar Nadia ta wuce nan. Birin mai kama da kwanciyar ɗaukar rai shi take wa al'umma. Birin mai kama da kwanciyar ɗaukar rai tamkar da kadangare ne ya zaburo inda take, sai dai kuma lissafinta daban yake da ragowar lissafin masu lissafi. To zan fita. Dakata!
Ya zaki zo ki min sharri ina zaman lafiya da matata. Ta ja kere ta ja bakarta, haka zalika a lissafin ta irin na jambiro ne, duk wanda ya mata za ta dankara masa na irin na dakikan aji, sai dai lissafin masu lissafin iri ɗaya ne tak. Nadia! Wannan yarinyar ita ce yarinyar da na buge ta kwanaki a mota. Nadia lissafin masu nadidi ne. Nadia lissafin masu karamin lissafi ba zai kai ka cankin mai ike nufi ba. Nadia! Kamfanin Salma Film Production suka ɗauki nan muku wannan ƙaton shirin mai suna Nadia. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Jakadiyar mu Hausa TV. A nan ne kadai wannan shiri zai fara zuwa muku da zarar mun fara sakan muku. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Asabar misalin karfe 8 na dare. Nadia! Lafiya Sadiya na ga kina kuka. Babanmu ne ya kore ni. Embed Media Concept present Kazafi Head Blame. Yanzu umma wannan yarinyar lalacewa ta kai zangoniya sauce ta a mota. Kuma motan ma mai bakin tinted. Kazafi. Tana sai da Allah ba amma ta ya ganna ba. Story and screenplay Kaula Lagos. Executive producer Umar Babu Story. Producer Yusuf Habib and Fed. Jiya ma kwana ne cikin bakin ciki. Kwarin sawa ban yi ba. Ban yadda ba. Saboda duk abin da kika faɗa min ba gaskiya bane. Ina da tashi wa ina da shi. Wai me yake faruwa a gidan ku ne? Kazafi. Sadiya, fito. Ban kuɗi da kika ɗauka a ɗakin nan ba ni su. Gaskiya umma wannan zargi ne. Waye ya ga lokacin da ta ɗauki kuɗin? Kana nufin kai ka ɗauki kuɗin nan ko ni kuma ko umma? To in ba ita ta ɗauki kuɗin ba kai ka ɗauki kuɗin ba ni kuɗi. Yanzu gashi lokacin amfani da kuɗin nan ya zo. Wallahi ba ni da ɗauka ba. Suke dakata. Tsakanin ke da Sadiya na rasa waye mai gaskiya a cikin kwallaye. Ni kake zargi? A kin gaba ne ke nayi baran ke dade. To yanzu ina Sadiya take. Ai babanku ya kore ta. Maimakon yarinyar nan ki zame mata garkuwa sai ki zame mata kamar wata dodo. Idan ta ganki tsoron ki take ji, idan ta ji muryarki idan ta ji jikinta har rawa yake yi. Amma akwai Allah. Ya zan yi da rayuwata ne ya zame ni. Wallahi duk inda kuɗin nan take yarinyar nan sai ta fita ke mu wannan kuɗin. To shikenan babu wani abu. Zan tafi in Allah ya yarda ba zan wulakanta ba. Kullum ita ce mai laifi ta yanta ba sa laifi. Wannan karfin hali ne kawai kike so ki yi. To umma tun da abin ya zama haka ni zan zara hannuna da kan yarinyar nan. Ai la yumin adukum hatta tatiyahumul bayyina. Isa walle yaushe ka fara yin sallah? Ta shekara 1 da rabi ce kawai ban yi ba. Amma yanzu a koda yaushe na kan iya haɗa ta wata 1 kullum. Kalau kake kuwa? Yi wallahi aka ce da ni ya shiryu. Wa wallahi bai shiri ba. Yanzu maman kas yake. Kice min karuwanci kike yi. Ga wannan na san baki ci abinci ba. Na fada hukuma wa zai min halaici. Ai dina min kazafi. Every Wednesday 7 p.m. In dai shiga rayuwar ki kaddara ce to ina fata Allah ya haɗa ni da wannan kaddara na har abada. Hey. Haba musulmi haka. Dan Allah gidan su Bahijja ta zo gaisuwa fa. Yau kwana 1 da rasuwa dan Allah kakkai abin kunya mana. Ka taɓo min inda yake mun daɗi. Kaga yarinyar nan Saratu yadda nake ƙaunarta. Ko babanmu ba na son saka. A kan ki fa zan iya jura duk wata masifa da bala'i. Kuma sannan idan nema laifi zaka iya dukana ba? Wai ko kin da sona ne? A'a. Masha Allah. Ashe kina sona kenan. A'a. Kinga da Allah da ka taki ji. Masoyiya ta yanzu ana banni ana ganin yan banni tana ta tunani na. Ma ga nan ina tunanin ji Saratu. To ni oga tubil azaba na so ashe wannan yarinyar da kafarta kuka je birnin nan saboda tsaro ba dan tsoro. Saboda kada yi abun kunya. Halo abuwa don kwali ijawula. Harira yanzu wace soyayya zama ki wadda tafi wannan? Ga yanzu ku rika ce min ango. Kinga ki haƙuri dan Allah dan Annabi bana son sake cutar da ke so biyu. A
halin yanzu na zaɓa abokiyar rayuwata dan Allah dan annabi ki haƙuri dan Allah. Yanzu na fahimci akwai mutanen da ba a halicce su don rayuwarka ba. Kai wayo Allah soyayya. To shikenan na yarda na rasa soyayya, shin zan iya samun abota? Insha Allah za ki samu sosai ma kuwa. Haba Musti, akan me zaka dinga yi min irin wannan da Allah, ni ba na san irin wannan da Allah. Zuciyata tana buga tare da ta wani daban ba kai ba. Wai me yasa ba za ka fahimta ba? Kawai kice kina so na. Ko da bai kai zuciyarki ba. To shikenan. Amma ka matsa min wuce. To shikenan, ina son ka. Ba na son ka. Ba na son ka. Ka fita daga rayuwata da Allah. Kuke Saratu? Yawwa, Saratu. Saratu ai ta koma. Ta koma garin su. Yau da sassafe ta koma. Yau da safen nan? Yau da sassafe ta koma. Ina ba zan taba zama a yau ba ban ganta ba. Ya zama dole yau zan tafi garin nan kuma a yau zan ganta insha Allah. Inda rai da rabo. Inda rai inda rai da rabo, inda rai